To da haka in koma maka magana can wacce akai akan yan film da kaza da kaza da kaza in mutun yazo ya faɗi magana akwai lokacin da akwai gidan radio da nace zan ba wa shawara dan Allah in sun tashi su kawo Qur'ani izu 60 su aji di yarinya da tazo tace amma ta kanta waye sai ku bata Qur'anin ku ce ta rantsi kafin ta shigo film bata taba sanin namiji ba ma'ana dama can mutun alalacin shi ne shigo ai wanda ka ji yazo yana ga ya maka irin wannan maganganun ai ka kalle shi a matsayin wanda laifin sa yayi tsiri ko ya ga za a guje mai a wani laifi ya taho yake fada duk wanda yazo yace maka yan film 100% perfect muke ai ya maka ƙarya ko ni ina da laifina da nake yi Allah ne ga dama ya rufa mun asiri kuma kowa yana da laifin sa da yake yi Allah ne ga dama ya rufa masa asiri wallahi Allah bai san a tozarta bawan sa kuma duk wanda ka gani a duniya aiki yazo shedan yana da amfani dan da bai da amfani Allah ba zai yi shi ba to wani zai ce wani irin amfani ne da shi ma'auni ma'auni ya zama ma'auni ne me kenan na tantance daidai da ba daidai ba da mutanen banza na'am ka gane abin da ke faruwa ba abin da Allah ya halitta wanda bai da amfani so duk wanda ka gani a duniya aiki yazo mafi a alada yau in kaga ina laifi zaka ce kai Allah ya shirye wani lada zaka samu amma fa in ka zage ni fa zunubi za a samu to wannan shine abin da ni nake kallo a matsayin da za a samu ko da ma zan ba yan gari shawara ma da za su iya wallahi alazim wannan zagin da suke mana shi yake rike da masana'antar film ba da aka wadata ni ta rushe zagin da ake yi da gara shi yake rike da masana'antar to wata kila kuma ai da ba a muku wata kila ba za ku gyara wani abu wallahi tallahi da ba a mana zagin da tuni mun kashe kasa da tuni mun kashe industry da kanmu saboda abin da yake tsakanin mu dama ba wata industry ta duniya ba ma iya industry ta film ba duk wata ma'aikata da aka ce wannan ma'aikatar neman shahara ake yi to hasada anan take abin da yasa ka ji na ce maka kake tambaya ta cewa ba a yin laifi nace maka ban gani ba yanzu ni nan kaina akwai lokacin da aka rinka yada wani labari wai na dauki wata na aje a gidana kaza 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 da sauransu da waye abin da wallahi ban san shi ba to sau da yawa zaka ji wani lokacin malamai sukan fito su cicciki yan film ta inda aka hau ba ta nan ake sauka ba ya kake ji idan ka dinga jin irin waɗannan abubuwan da ake wallafa to gaskiya ina wani lokacin ina zama in saurara sosai dalilin da yasa nake zama in saurara in aka in naga irin wannan abu nakan dauka cewar kowanne mutum tunda a yanzu ba wanda ake wahayi kowa yana yin amfani da iya tunaninsa ne da kuma iya kwakwalwarsa to duk abin da kaga mutum yayi a wajensa daidai ne amma ya danganta da niyyarsa idan niyyarsa da ya nufa mai kyau ce kuma da ya kidi mai kyau yayi abin to sai Allah ya bashi ladan wannan aikin idan kuma niyyarsa mara kyau ce to a littafinsa za a rubuta wannan sannan a matsayinka na wanda kake yin film ya kamata kai da kanka ka gane cewa ina da rayuwa kaza ina da gobe ina da kaza da kanka kai kokari ka zama mutumin kirki idan ka ce sai ka hada yan film duka mun zama mutanen kirki a ina aka taba yin haka ai ba zai yi ba amma nasiha yan film dinnan ma da za a ja su a jiki da yafi sauki a jawo mutane a jiki ta yanda zai zama na kunya ce tsakanin yanzu akwai a TikTok dinnan da kake gani ake yi akwai mata ko maza da suke yin abin da kai ma ka gani bai dace ba amma saboda ba jan su a jiki ake yi ba zagin su ake da aibata su da cin mutuncin su sai suna kallon ka a matsayin makiyin su da sun tayi sai su hawo wakar mai hasada kaza kaza da kai suke suna mahabaici da haka duk mutumin da ya kalle ka a matsayin mai masa hasada ba za ka fada masa magana ya gyara ba akwai mutanen da yawa nake zama da su kullun sai na lissafa musu rayuwa rayuwar nan tana da kaza tana da kaza tana da kaza wani zai je private issue din sa ma personal issue din sa zai je dauko sai zo ya ga mun yace mun wane kaji kaza kaji kaza kaji kaza kaji kaza sai yace eh to kai kaza kai kaza kai hatta ke kaiwa wani in yayi wani abun ma a fili zan ce masa wannan abun da kai kuskure ne kuma zai karba saboda mai aransa ya ji cewa ni masoyin shi ne amma ba ta yadda zaka zo ka ce zaka fada mutun gaskiya kuma a ce wannan mutum yana zargin akwai kiyayya tsakaninka da shi yadda ba za ta shiga ba eh ni shawara da zan bawa duka malamin film da za su yi wani tsari ma kamar yadda ana da majalisar malamai ta Kano a kira yan film din nan waɗanda suke da ruwa da tsaki a zauna da su a yi musu nasihohi a yi kiran ma da ba wanda ya san anyi sai su ya su a yi musu nasihohi a faɗa musu abubuwa na gaskiya a faɗa musu abin da ya dace da abubuwan da ya kamata to ina da kyakkyawan yaƙini da sai an fi samun abin da ake so in za za ka samu tsofaffin wanda suka fi ba akwai wanda muke muna zaune yake ban labari ina ga ko shehu Kano ne na manta dai amma dai a tsofaffin jarumai ne yace akwai unguwar da suka je suna sallah zuwa kai ana kallon su dama suna sallah wannan kenan bayan sun idar da sallah matabirmar da suka yi sallah idan ka wanke ta saboda MP ne suka yi sallah kai to yanzu kuma zaka ga dubba irin waɗannan abubuwa kawai sai dan abin da ba za a rasa ba wannan yace kaza wannan yace kaza wannan yace kaza wannan yace kaza kuma misali idan zaka kafa hujja da zargi misali ko zaka kafa hujja da cewa ai ana yi to shi dan film din bai da wani abu da zai fito ya fada yace a gari ana yi bai da wata hujja akwai maganan da muke da a cikin live din da muke da wasu na fada nace yanzu in na fadi maganar ni za a dawo ana zagi
ka rubuta ka aje da za a yanke iya gurin nan in faɗi wannan magana na shiga uku da zagi da abin bai faru bane ko na ya bai faru ba ai kan kazan ma in dai abin da na faɗa bai faru ba to Allah ya sa ni a jahannama kuma in dawo mu a ciki akwai malamin da ya taba nema na da luwadi na addini kenan ko me ne nace maka malami ne eh kuma ya neme ni da luwadi amma cikin yaddar ubangiji Allah ya tsairatar da ni hakan bai faru ba to yanzu misali da wannan kawai sai in ce duka malamai haka suke ni akai ba wani ba kawai sai in ce duka malamai haka suke ai ba zai yi ba laifin wani ba zai shafi wani ba kamar yadda Allah ba zai hukunta wani akan da laifin wani ba so in ka zo ka tarar da wasu mutane suna yin abu kuma ka san wani abu mara kyau suke yi to ambace su ko ka kai su ƙara inda in an je an musu gyara gyaran zai yi amfani yanzu mu kadarta mu dauka cewar yan fim duka masu laifi ne wannan ihun da ake yi a gari da wannan maganganun da ake tattauna gyaran me zai kawo wataƙil za ku ji zafin abin ku gyara in aka dau mutun nawa ka sani an dauka an kai gidan gyaran hali idan yaro ya fito halin gyaro yake ai da yawa zaka tarar sai dai ai sha'ani kawai to wani lokacin akwai laifin da ba na gidan gyaran halin bane na a tsaya a dukufa aiwa mutun addu'a ne duk abin da ka gani a duniya idan ka ce yan fim ba za su ji addu'a ba kenan Allah ba zai karba addu'ar da kai ba duk mutumin da ya fito sai maka aikace yanzu to waɗannan mutanen ana ganin su ba a daidai ba to mu dukufa a addu'a man kamar yadda muke wa annoba addu'a Allah ya shirye su ya ba su abin yi ya taimaki su ga tunda ƴaƴa ne mu ma duka haihuwar mu akai kuma na ga ya maka wani in ka ji me ya fito da shi fim wani yanzu in ka ji me ya fito da shi fim wata in ka ji me ya fito da ita fim sai kai kuka